Shin ko kun san yawan mutanen da ke fama da ciwon kansa a Najeriya? A kowace shekara ana samun adadin mutane kimanin 100,000 wanda ke ɗauke da ciwon kansa a Najeriya. Binciken masana ya nuna cewa a kowace mutane maza mutum 100,000 akwai adadin mutane kimanin 66.4 wanda ke ɗauke da ciwon kansa a Najeriya. Mata kuma adadinsu ya kai kimanin mutum 130 a cikin mutum 100,000. Shin menene ake nufi da ciwon kansa? Ciwon kansa dai wata cuta ce wadda ke sanya ƙwayoyin halittar jikin mutum su dinga ninkuwa cikin gaggawa tare da yaduwa zuwa ga sassan mabambanta a jikin ɗan adam. Ciwon kansa na iya farawa daga kowane gaba a jikin ɗan adam zuwa wata gaba. Masu kallo kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku mana liking kuma ku mana share. Alamomin ciwon kansa. Alama ta farko, mutum zai ji wajen ya ɗanyi tauri sannan ya kumbura. Alama ta biyu ita ce wani irin zazzabi da ke zuwa a lokaci guda. Alama ta uku shine yawan yin gumi da daddare. Alama ta hudu kuma rashin nauyi. Wannan su ne manyan alamomin ciwon kansa. Rabe-raben ciwon kansa. Hakika ciwon kansa ciwo ne da yake yawo a cikin jikin ɗan adam wanda kan tashi daga gaba kaza zuwa gaba kaza. Farko shine akwai kansar huhu. Lung cancer, akwai kansar da take damun mata wato breast cancer, sannan akwai kansar makogwaro esophageal cancer, akwai kuma kansar jini wato leukemia, sannan sai kansar hanta wato liver cancer da dai sauransu. A bidiyon mu na gaba za mu kawo muku abubuwan da ke kawo ciwon kansa tare da hanyoyin da mutum zai bi wajen kiyaye kanshi daga kamuwa da ciwon kansa. Kar ku manta ku mana subscribe Top Scientist Channel.